Allah ka janye mana wannan hali na zubar da jini da kisan mutane. Allah ka janye mana shi. Allah ka maido mana zaman lafiya. Allah ka maido mana zaman lafiya a garuruwanmu da jiharmu da Najeriya baki daya. Allah kai mai iko ne akan haka. Akwai yara ƴan makaranta wanda aka dauka a Gusau Federal University Gusau yau kamar sati biyu kenan har yanzu shiru yara ne ƴan mata ci adadin zai kai 20 abu kamar haka nan a daukar diya mace a irin wannan zamanin namu yana da hadari kwarai da gaske sukan zama abin tausayi saboda raunin su yanzu da zaka je wajen mahaifiya ɗaya daga cikin wanda aka dauke mai ayyan nan ka tsaga zuciyarta ka ji yadda take ji da ka zubar mata da hawaye Allah muna roƙonka Allah ka tsare waɗannan yara Allah duk inda suke Allah ka tsare su Allah ka amintar da su Allah kare su da wanda zai tunkare su da wani mugun nufi Allah muna roƙonka ka maido mana da su lafiya ya Allah Allah ka maido su zuwa ga iyayensu da dangin su cikin aminci da lafiya ya Allah bayan waɗannan yara kuma shekaran jiya kenan waccan sai kuma labari ya tashi cewa a Federal University Dutsen Mama a nan jihar Katsina nan ma barayi sun zo sun dauki yara guda biyar su ma ƴan mata su ma an shiga daji da su kaga ba kwato waɗancan ba sai ma aka ƙara daukar waɗannan lokacin da aka dauki waɗancan shugaban ƙasa ya ba da umarni ga jami'an tsaro cewa a bi waɗannan yaran a kwato su su kaga ba a bi su aka kwato su ba sai ma kuma aka ƙara waɗansu kuma da yake Najeriya ce har yanzu su waɗanda aka ba umarnin ba a ce musu komai ba ba a ce musu bai mun ba ku umarni ba ku cika ba saboda a Najeriya muke rayuwa to su ma waɗannan yara an zo an tafi da su mu roki Allah ta'ala su ma ya tsare su ya kare su ya amintar da su kuma ya dawo da su zuwa ga dangin su cikin aminci Allah kuma mai iko ne akan haka wannan kuma sako ne mai hadari ga arewacin Najeriya kun ga an hana mu kiwo an hana noma yanzu kuma ana son a hana karatu